rike bakinka. Kai, Ibrahim, close your mouth. Ibrahim, close your mouth. Stop knocking me. You are very stupid. Get out from here. Don't cut monkey nonsense. Barin gaya ma tun lalacewar akuyar da ba ta haihuwa ta fi kare. Kuma ko yau giwa ta faɗi ta mutu ta fi ƙarfin kiyashi ya ja gawarta. Ba za mu daina gaya maka Ibrahim ba domin ubanka yi maka sani yana gaya ma Ibrahim. Saboda haka in ka tashi rigima sai ka je kai rigima da mai faza ɗinka. Ka kuma tafi almajiri ne. Saboda haka bai jima da ajiye kwano ba. Kuma bi bai wanka ba. Za ki ka fara ku. Haka ake wanka? Ni aka ba wa sarkin wanka. Ba ni ke sata ma a gurin sai kula. Ga wanka. Ni dai nan ga uwa kuɗi saboda haka ba su taimaka maka. Da baka tunda gwada ba har yanzu. A je a sai kaya a wanka. Wizi. Dauka karo, dauka kayan ka me zami da shi? Zami da wannan, ban karfin wannan. Zai da shi. Zai rena ka wannan. No. Hai. Kar ka dauka uga. Hai. Muje. Hai. Uga. Come on, let's go. Uga kar ka dau abun nan suna gani fa. Kar ka dauka. Ba ku zo da kullun su dinga rena ya je kuma kuɗi a kirjinka ya faɗi ka dauka. Wallahi ka bar shi mu tafi. What's up, man?